mubarin nada. Ya me kasantar da dukkan ruhi a cikin jiki, komai a ikon kake sauka a yakan alki. A gare ka yau ma nake roƙon ka ban tallaki, da ɗan manna tushe na ilhamar yabon sadiki. Na yi maryabo wanda ni'ima ban zaton haka ba, dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. Sannan salati nake roƙo a yaran bana, sau adadin duk yawan komai a yahan zukuna. Ka yi wa Mustapha Al-Arabi ɗaha Mahmudina, ka sanya ahalinsa a ciki da sahabuna. A sadana na wato Ummul Hasan Alima, dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. A sa waliyai na ɗa hasilar zuwan zamani, kamar su Shehu Tijjani Abul Abbas Mursali, hada Shehu baya mai diwani gausin zamani. A sa da Sidi mai takuta Hasharu Sani, na jangulo shugaban Ahbabu babban uba. Ya raba na sa iyaye na ba zan bar su ba, ma'ana masu nusar ni akan shugaba. Ma'ana su malam abba ban bar su ba, da malam awwal na mai dilaka babban uba. Me sangayar ya da ƙaunar ta almujtaba, dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. Yau da sallama zara zo a gare ka ya Ahmadi, assalamu alaika ya jagoran duka sayyadi. Me matsayin saman koli rike ka ne tanadi, kuma sai da kai ake tsira ko abu wahidi. Shi ne ya sa kai muke nema a basa jida, dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. Ya dan uwa karka yarda fi ka san shugaba, ko batu na yin hidima ma ba a barka ba. Duk faɗi tashi kai ma ka ɗayanta almujtaba, ka ɗayanta Allah ka so alin gidan shugaba. Ka ga buɗuka wanda kai baka masa tan haka ba. Allahu ɗaya ne Mahmudu ma haka ne, sirrin ilahu na mai mun da haka ne. Kullum suna tare da matsayinsa don fardi ne. Allahu ne ya ce kar da ka ja faɗin rabu ne, wadda kusa kure kar ka ja da isar a basa jida, dan shi kadai ne abin neman mubarin nada. Me ja da shi na faɗa rama ba zai ganta ba, mutuno Abu Jahal masu musu da shuma gaba, da Abu Lahab masu san cutar da almujtaba. Tabbat yada ya ce na ji dukansu bai bar su ba, Abi Lahab kuma na ji wata faɗin ran ba, dan shi